danna subscribing kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗora sabbin ayyukanmu a sanar da kai tsaye. MG Boy Recorder. Na tsinci kaina a wani halin da ba na ganewa, sanki nake kamar tafiyar da na fara ba ta yankewa. Burina da ya mu zauna adali da ke mu dinga zantawa, amma kin kiya kin guje ni ya za na karewa. Idan so ya zama cuta za na kasa jurewa, ni dai za na shiga cikinsa ko za na rasa rainawa. Kika bare ni na gama yawo, soyayyar kya zuciya ta zama ciwo, kamar na saka hannu na aka in ce wai iyo. Ke kika ja ni kin bar ni kin canza lamari. Ta ɗaya ga ta biyu ke kika zama sarauniya, inda rabo ko ba komo zan yi da kwan zinariya. Ki zama ni in zama ke, soyayya ta gaskiya. Zan yi gudu ko babu kafa in zo gare ki gimbiya. Soyayya ce nan na ce ki zamo madubiya. Bani da yanci sassauci kimin na bar wuya.